zauna da su an yi sulhu ita matar dan adam yau litinin zuwa ranar juma'a shine lokutanta ita kuma mata aljana daga juma'a abin da ya kai lahadi wayewar litinin shine lokutanta kowane da lokacin sa ita girkin aljana na san irin kayan da take so na ka mata ita kuma bangaren dan adam na san wanda take so wannan malam ahmad alkofan na isa kenan mutumin da ya aure aljana ya kuma hada su zaman kishi da dan adam yake ba mu labarin haduwarsa da aljanu sanadin mu'amalata da aljana anan kofan na isa lokon makera hauren motoci mahaifiyata ta je ɗiban ruwa ni ina bayanta a matsayin ɗa ƙarami shine na kwace na faɗa rijiya to da na faɗa rijiyar maimakon a samo ni ba a same ni ba shine aljanna ta ɗauke ni ta yi raino na a Bahar al-Aswad na kogin Nil da yake Misra to bayan an raine ni da shekara shida aljanna ta dawo da mahaifiyata a kofar Na'isa to kuma na yi karance-karancen da zan yi to ita kuma tana da ƴarta shine ta ɗauko ta ta bani na aure ta sunan ƴar Ummu Sibyan to muna tare da ita a halin yanzu shekarar mu tara da ita mun haifi ƴaƴa guda hudu a cikin ƴaƴan nan mun samu su dukkanin su Abdu muka sa amma in ke su da Abdul Gani Abdul Latif Abdul Wahhab da kuma Abdul Rahman Malam Ahmad ya ce yayi karatun Aufaqo da magungunan gargajiya yayi karatu a Maiduguri shekara 10 tafizul qur'ani na tafi sakwata shekara 4 na karanta fiqihu na tafi Egypt a karkashin Malam Abdul Fatah Tuhi Duhi Falak nayi karatu a karkashin sa na harkar duba'u harkar magunguna na dawo jami'ar Bayero nayi ilimi a bangaren department na Hausa language nayi karatu akan tsubbu da dubbu shine tsubbu buri dubbu magunguna na kuma zanta da matar sa dan adam Fatuma Ahmadu wacce tace suna hira da aljana kuma ba sa kishi bana jin tsoro a zaman mun di da ita sai dai ranan kwananta ne bana wannan zuwa wurin inna yake za ta zo na ta zo mu a sufan dan adam mu zauna mu ta fira da ita har ma dan bata lokaci sai ta ce za ta tafi Malam Ahmad ya kuma ce dalilin amaryarsa aljana yayi yawon bude ido a sassan duniya da dama ta sanadinta na san kasar Saudiya ta sanadinta akwai kasa a Beijing ana ce da ita China to ta sanadinta na sani sannan ta sanadin wannan aljana akwai gurin da ruwa baya shiga ta sama ta kasa to Allah ya sa mun je har karkashin wannan guri ana ce da ita raba mu da angul naje a kalla ma a kasar na yo hotuna na wannan guri din na daddako na taho da su kuma can akwai katanga yajiji wa majiji ishi ma ta kai ne amma Saudiya ta maida ni kaman abin nan saboda muna sauka a masfala a tafa'an a rasaifa a funkare a harta yamal a shirka kaki a kaki a hindawi a shahar 60 muna sauka a Madina kaman darul tauhid muna sauka a bakiya dukkanin wannan gurin ina take sauke ne kuma tafiyar gaba daya da tashin mu daga nan Najeriya zuwa Saudiya yayi tsayin gaske minti 10 za a bude za a ce rufe idan ka bude idan ka shikenan an yi baraka bashir murya amurka daga Kano a Najeriya